Allahu akbar. Kai. Allah sa alheri. Ina zuwa minti da. Washasha. Abun alheri. Ka sake jikin ka muna. Kai dalla gafara. Abun alheri. Ga mu. Ya samu gambo. Garkuwa nan. Wayo Allah na Rara. Rara mai waka. Sarkin waka za ka ce. Wayo Allah. Rara yau ya buga mai waya. Hello gamba kana ina yace yana gida. Zo ka same ni yana zo kawai je da makullin mota ya ce ka kai ta hawa. Tsakaninka da Allah. Kwaran kwace dubu. A to in haka ne ko Rara ya zama dakta ya zama jami'a kamar yanda ya ce. Wayo Ka san ne wannan mutumin. Saboda tsabar waka. Da sanin yanda ake tsatsara kalaman waka ko. Wayo Allah na. Bilalaji wani lokacin yana bacci biro za ta tashi ta hau fefa an gama ta rubuta baituka ta shiga studio sai dai ka ji waka ta fita gobe. Ina washasha. Gani. Wata rana ba kawai na ganshi yana tafiya ba. Yawwa. Yana tafiya magana yake yi yana waya. Wai kiɗi na biyo shi hayan. Wai maganan ma da yake kawai kiɗin ya biyo ta cikin waya an haɗa waka. Ka bari dai idan aka ci ka san an ce mai zuciya ake gaya ma biki. A ba mai dukiya ba. To ina ne tabbatar ma da cewa gudunmuwar da Rara ya bada a gwamnatin Najeriya tsakani ga Allah ina mai tabbatar ma babu wanda ya bada. Kai gwarzo na Muhammadu Buhari. Allahu akbar. Wayo. Ka san wani abu da ya dau hankali na? Shine wanda mawaki ne babu tsoro. A bai da tsoro. Ruwan mai malfa Kano. Ruwan mai malfa Kano. Lokacin mai malfan na nan. Mana. Kuma aka yi mai haka. Mana. Ai ba tsoro. Ai ina godiya. Ubangiji Allah ya ja da zamanin Rara. Ba mun ka san menene? Shi fa ya fi soja jarumta. A lokacin da ya fada studio ko soja ba takama yake bai rike bindiga a filin daga. To shi kuma idan ya rike microphone a filin dagar studio ko. To tsakanina da Allah wanda yake tun safe zai fara waka ya wuni yana waka ya kwana yana waka ba zai gaji ba. Ba zai gaji ba. Ina wa ku danna subscribe sa'annan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Abaji TV. Kai, haba a shasha, wurin ka zani. Abin da ya sa zani wurin ka, kai abini na ne da abin da zan duniya sai na kai ma shahara. Na ranka ta kam na tattara kayana waƙar siyasa zan koma. Waƙar siyasa? Imana. Yanzu kai ɗin zaki haka zaki waka? To maganar Allah sai dai kai abu biyu. Mina ne? In dai har ka ɗaura aniyar waƙar siyasa, to ka nemi hular kwano saboda jiwa. Kai da Allah gafara. Ainihin uban gida garan, jarumi, cikakke wanda har idan na tsaya ƙarƙashin shi, to babu wanda ya sayo min wani abu. Wa kenan? Dauda kahutu Rarara. To ka ce mani jami'a gonar waƙa. To in haka ne, sai dai ma fatan alheri. Kai man fatan alheri. Ka kamo hanya a irin yadda ya dace don Dauda kahutu Rara. Ka kudiri niyyar za ka yi waka. Muddin ka ido hudu da shi ya ce je ka yi waka to Allah ya lamunce. Kai bari ka ji. Kuma ni inda yake burge ni na ɗaya. Inuwa ce ba ki kyamar kowa. Haka yake. Kuma ga taimako. Har idan ka Allah ya haɗa ka da Rarara. Ka gaya mai ga abin da kake so sai ya taimake ka. Na gode. Wallahi kuma kaji shi jarumi ne na Aminu Bello Masari. A Katsina. Wannan Katsina. Na gode. Kuma idan ka je ganin dama ba yana gidan gwamnati ba. Kai cau. Can wayo Allah na. Shi mai Aminu Bello Masari. Wayo Allah. Shi mai gwamnan Umar Abdullahi Ganduje. Shi mai sabon sarki Alhaji Aminu Ado Bayero. Ado ya tafi. Ado ya dawo. To aka ji. Lillahi wa rasulihi. Ni ma Allah godiya da Dauda kahutu Rara ya fito a jihar mu ta Katsina. Imana kuma sai baraka ji ai mu Katsina mun gode Allah. Garin Katsina akai Dr. Mamman Shata. Kuma garin Katsina an yo Dauda kahutu Rarara. Dr. Dauda kahutu Rarara. Jami'a gonar waka. Duk wanda zai waka in maganar siyasa ce sai dai ka fita karkashin su. In kuma maganar live ne to sai dai ka bi karkashin Shata. Ka san ƙarshen maganar da zan baka? Magana ta Allah. Ba kwana-kwana. Ba kwana-kwana. Wallahi tallahi Dauda kahutu Rara mun yi sa.